alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barka mu sake kasancewa a nan channel namu na Instagram TV. Muna roƙon yan uwa ku dore ku danna mana alamar subscribing sannan ku mana like kuma share. Mun gode. Mun zo muku da wani application ne mai matukar muhimmanci wanda zai baka dama kai amfani da data, kai ci gajiyar data, unlimited data. Ma'ana za ka samu unlimited data a wannan application din. Da haka ce unlimited data ce wadda ba ta karewa. So insha Allah wannan application din kana shiga cikin Play Store za ka yi downloading ɗinsa. So bari mu nuna muku wannan application domin mun riga mun yi downloading ɗinsa. Da sunan application shine 24 Clock VPN Lite. So bari mu nuna muku shi. So kamar yadda kake ga shi nan 24 Clock VPN. So kawai sai mutum ya shiga ya downloading ɗinsa. Kamar yadda kuke gani mun riga mun abin nan ɗinsa, mun ɗauko application ɗin. Kamar yadda kuke gani kana zuwa sai ka zo ka danna inda aka saka. To bari mu katse namu. So mun yi disconnecting ɗinsa. So kana zuwa in ka buɗe zai baka dama kai join ɗinsu da Telegram, sai kawai ka danna lite ka kai join da su. Sai kuma ka zo nan ƙasa ka danna wannan na farko ɗin, sai ka danna na ƙasan nan. So sai ka zo ka zaɓi Nigerian Unlimited Free, Nigerian MTN Free Unlimited. Sai ka zaɓi na ɗayan nan kawai ka danna. Kana dannawa sai ka zo ka wato ainihin danna wannan wajen alamun kunnawar. So yana sacin kawai zai kunnu. So anan za mu kawo ƙarshen bidiyo. Muna roƙon yan uwa ku dore ku danna mana alamar subscribing sannan ku yi mana like, ku yi mana share.